Saratu abincin nan har yanzu bai dahu bane saboda Allah saboda Annabi. Kusan nuna baba har yanzu dan yaye bai ka gishirin nan ba. Haba. Saboda Allah saboda Annabi zaka shigo mana gida a guje haka. Ba tarbiya yaran yanzu. To ina gishirin da na aike ka. Can garin gudu na je na zuba a cikin kwallon mai shayi. Tunda ka zuba shi a cikin kwallon mai shayi, canjin fa ina canjin yake? Canjin ban karɓo ba. Yaran nan ka cuce ni. Gishiri na ka zuba shi cikin kwallon mai shayi, canji na baka karɓo ba. Haba yaya. Saboda Allah da Annabi wannan ba girman ka bane. Ka zauna ka yi rasheshe akan titi. Kana shaye-shaye dan Allah ya gashi can an kira sallah kuma zan je in ja sallar dan Allah ka tashi ka tafi masallaci yaya. Sallar da ko kiranta ba a yi ba ko ku shikenan ba a kira sallar ba. Haba yaya yanzu dai ka gani ne liman din nan, ni nake kiran sallar nan kuma ni nake jan sallar nan, bai kamata a ganna a masallaci ba a ganka ba yaya. Kai ma da kake liman din ba can kake kwana ba. Dai yaya ai dai addu'a da zan ma Allah ya shirye ka, kidan nan dai na san ina tafiya ma sakin shi zaka yi. Dai yanzu na tafi masallacin nan, na tafi in kira sallah yaya, na tafi yaya. Hadiza diyar gida, ya ta gombe.